sa na yaƙi ne to ku tattafawa da amin miƙewa da asar sarawa ko busa sarewa yan mata ku yi shewa gama da aki mai kawa Abdulrahmanu kurewa adansa nake ce kawa da bashi da gawa ya zama cancan dawa kabo shi bayanwa durkuso kasa aikin gwiwa kyauta ba ruwa muje hanawa da Abdulrahmanu na fadar sarki masu karo suka shankar gwanki dole take iya tashin naki to akan haka za mu yi tattaki. Ta ce ainihin babban mawaƙin nan wato wanda aka fi son da Dauda Kahutu Rarara, wanda ya fice a faɗin Najeriya ga baki ɗaya. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara tsaya ya waƙe Muhammad Chani, shugaban jamhuriyar Nijar, a lokacin da ya mai waka mai taken sunan Ubangayya. Za mu je mu gaida madaki har cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Ubangayya babu wanda ya kai ka aiki, sannan kuma babu mai ja da kai. Ubangayya a lokacin da yake aiki baya saurara kowa sai abin da ya sa a gaba. To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar na farko wannan channel namu mai albarka, daga danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko hakan shine zai baka damar samun labaranmu da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka a lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya ƙara wallafa a cikin gidan jaridunsa da kuma sashin ɗora abubuwansa na social media, inda yake furta yake cewa ya yi wannan waƙar ne ta Muhammad Chani ba don komai ba saboda jin daɗi da kuma burge shi da ya ga yana yi a bisa irin yadda ke gudanar da mulkinsa a jamhuriyar Nijar ɗin bisa adalci da kuma kwatanta gaskiya. Wannan abin ne sa Muhammad Chani ya matuƙar burge Rarara. A lokacin da Rarara ya ce shi ma ba zai tsaya domin ya zuba ido ba, dole ya tashi ya mai zazzafar waƙa wacce duk duniya za ta shaida kan wannan, kuma duniya za ta yabe shi kuma za ta yi farin ciki da jin waƙar. A lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya ce ga kaɗan daga waƙan nan mai take Ubangayya, ya sako muku ita domin ku fara jin daɗin ta. A lokacin da yake cewa kuma masoyansa suka ba shi da goyon baya da kuma farin ciki, domin dai ga kaɗan daga cikin waƙan nan ya sako musu ita don su dinga jin daɗin ta. A lokacin da zai kawo musu ƙarshen full ɗin waƙar domin su ci gaba da shoshalewa da ita kuma su ci gaba da farin ciki da ita. Lallai babu shakka wannan waƙar ta matuƙar jan hankalin mutane, sannan kuma ta matuƙar tada tarzoma a cikin jamhuriyar Nijar din. A lokacin da 'yan Nijar din suka fito suna wata magana a baya, suka ce a da Dauda Kahutu Rarara ya kasance mai zagin shugaban ƙasar nasu Muhammad Chani, sai kuma a yanzu da yana yaban shi. Anya kwa ba da akwai wani abu da ya gano ba ya zo yana yin wannan abin. A lokacin da mutane suke da tunanin haka, sannan kuma suke tarar da irin hakan, a lokacin da wasu suke ganin kamar wannan abun fa shi Dauda Kahutu Rarara ya yi shi da bi ne, ba ya yi shi saboda Allah bane ba kuma saboda yana so ba. Amma shi lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya yi shiru ba wanda ya tanka, sannan kuma ba wanda ya kula akan cewar shi ya yi ta don wani abu ne. Lallai babu shakka wannan abun ne ke ƙara hautsana mutane a cikin wannan ɗin, a lokacin da kuma mutane suke ƙara ganin aibin hakan.